abba gida bawan Allah ya ci da zaɓe fa ne amma sun ce sai sun kwace. Saboda me za su kwace? Wai saboda yana ayyuka ya je asibiti tuka ya siyo mana magunguna ya lalabawa talakawa. Saboda me za su kwace? Saboda yana ayyuka ya je islamiyatu ya lalaba musu Qur'anai amma sun ce sai sun kwace. Saboda me za su kwace? Saboda sun je kotun farko ta ba su, kotu ta biyu ta ba su, amma yanzu mun je ta uku. Saboda me za su kwace? Saboda iskancin su ne, saboda zaluncin su ne, wai ba su suka zaƙa ba, mu muka zaƙo abban mu, amma su ce sai sun kwace. Saboda me za su kwace? Saboda mugunta su ne, saboda cin zalin su ne, amma sun ce sai sun kwace. Saboda me za su kwace? Mu dai abban mu ne fa, har yau shi ne gwamnan mu, ba mu zaɓu kowa ba. Saboda me za su kwace? Mu dai abban shi ne dai, gwamnan mu dai har yanzu. Kuma dai har yanzu fa. Saboda me za su kwace? Kun san haka kun kusa ma ya yi mana dai kuma fa ya lalaba mana ta sosai amma kai baka samu ba. Saboda me za su kwace? Kun kusa ma dai haka yi.